Karab gardama ko in ce dodogon magauta ka zama cinka wanda hannu dai baya cirata to ga sako na hamisu bure ka zana gaida ka yau ga wai tuka na ban girma Allah ya kara daukaka to bismillah rabbana Allahu ubangiji daya wanda halin rabbana sawa gure kana sajuwa sawa gure kan waka aika fi su juriya to kai ka riga da ka ambaci Allah daya roko na ga rabbana Allah ya dade ka juriya ga sarki mu ba wasan nan haye su gure ka bai daya ka fi dubu ka ji da duwai su ba su san da wannan ba to dai yau maganar ne na ta kulla sajin baba kun san ta jiri ne ta kulla sajin hali su bure ka mu mun yarda ka ja kala eh to mu sai da kai in babu kai to babu mu sajin baba wa zai ja da kai mu fada mai cewa kana da mu sajin baba kun ji kidan maza kun ji kidan maza bure ka ma ji kidan maza hamisu da baya taba raza gode kidan hamisu bure ka ba zan ji nayi da bamba ana ita ma bure ka ba ka ji da su ba roƙon da muke yi Allah ya rada maka girma turin giwa ko da ma za su yi su sun bar hayya kidan hamisu bure ka ba zan ji nayi da bamba ana ita ma bure ka ba ka ji da su ba yawa roƙon da muke yi Allah ya rada maka girma bure kan waka ko da za su guda sai sun barka kidan hamisu bure ka ba za na yi nayi da bamba Allah ya tsaya ma hamisu ba ka ji kasuwa roƙon da nake yi mai gida na kaddada girma bure kan waka jin zaki makiyan nan dole su gane ka Allah ya sare ka addu'a ta iyaye ta zama gatan ka Allah ya tsaya ma Allah ya tsaya ma Allah ya tsaya ma hamisu na gode ma Allah ya tsaya ma makiyanka sun sara ma da fami yaya na ni mun zama babba roƙon ka nake me gida na a da fami ba zan wance ba hamisu kai mini komai muryar ka yau kai mun sutura har komai sanadin haka ne wai wasu sun ce za su rufe ni hamisu bure ka ya ce musu a'a duk ba ku gyale ya kidan hamisu bure ka ba za na gina yi da bambu Allah ya tsaya ma hamisu ba za ka yi kasu ba makiyan ka suna kallon ka ga gama komai ne addu'a ta iyaye ce ta samu ne ka yau ga gaba ya sa ai babu mamaki lambarin Allah ne shi ne mun bai war muryar ka na gode Hamis bure ka a ɗorin zaki ne dama bure ka ka dafa ni duniya ko ta sani dama bure ka ka nuna ni al'umma ka su gano ni kidan Hamis bure ka ba za na gina yi da bamba Allah ya tsaya ma Hamis ba za ka yi kasu ba makiyan ka suna kallon ka ka gama komai ne addu'a ta iyaye ce ta sabu ni ka yau ka ga bayan ya bure kan waka ɗan uwan ka zan sakawa yayan abani mu kun ganawa kani gurabi an si top sanni yaya abokin afa director da respect thank you.